Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne da nake so in yi game da wani dan takaitaccen bidiyo na Sheikh Malam Alkarmawi Kano da abokan Malam Lawal Trayon ko ɗalibansa suka zakulo shi suke watsa shi a matsayin shi ma ya yi irin abin da Malam Lawal Trayon ya yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa sun tambaye ni akan bidiyon, suna so su ji me zan ce akai, ne ta kau da kai akan tambayan nasu, wasu kuma na ba su amsa a baki. So kuma a ƙarƙashin maganan wasu makusanta cewa rashin magana akan bidiyon za a iya fahimtar shi a matsayin kungiyanci. Na kayi magana akan bidiyon Malam Lawal Trayon shi saboda ba dan kungiyanka bane, shi kuma Malam Alkarmawi ka kauda kai a kansa saboda mene, wato dan kungiyanka ne. So shi kuma a zahirin gaskiya ni ba akan komai nake so ni magana ba. Sa'annan dukkanin wanda ya san ni ya san ba akan komai nake magana ba. Idan aka tada wasu mas'aloli na addini a social media ana maganganu a kansu, in an tada 10, so na yi magana da yawa ne in yi akan 3 a cikin 10, saboda wasu mabada da wasu ka'idoji nawa na akan abin da zan yi magana a kai, ba komai ne ya cika waɗannan ka'idojin ba. So abin da ya kamata 'yan uwa su gane cewa jifan mai faɗin la ilaha illallah da zagin annabi kaman jifan mai faɗin la ilaha illallah da kafirci. Domin ko a babin ridda a fiqihu, zagin annabi yana daga cikin sura daga cikin surorin ridda. So kaman yadda yake da haɗari ka kalli mai faɗin la ilaha illallah ka ce ya zama kafiri, haka yake da haɗari ka kalli mai faɗin la ilaha illallah ka ce ya zagi annabi. Saboda haka muna da buƙatar taka tsantsan akan wannan gaba sosai, saboda jin tsoron Allah da kuma kula da ƙa'idojin addini. Duk wanda ya saurari maganganun da ne akan Malam Lawal Trayon ba zai samu kalma ɗaya da na jefe shi da cewa ya zagi annabi. Sai dai ina da fahimtar cewa misalin da ya faɗi yana magana akan annabi bai dace ba, kuskure ne, rashin ladabi ne, rashin kyautatawa ne a janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma maganan cewa ya yi zagi ko bai zagi ba, wannan mas'ala ce da take gaban gwamnati, ƙarƙashin ra'ayin gwamnatin da malaman addinin da ta zaɓa su za su fitar da hukuncin ya yi ko bai yi ba. Wannan ba hurumi na bane. Wannan kenan. Shi kuma game da bidiyon Malam Lawal, game da bidiyon Malam Alkarmawi, abin da ke ciki, shin za a iya fassara shi da kuskure ko kuma rashin ladabi ko rashin kyautatawa a janibin annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda nake da wannan ra'ayin game da bidiyon Malam Lawal Trayon? Hakikanin gaskiya ba na ganin sa a kuskure ko rashin ladabi a janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili, a duk inda ɗan adam ke magana ya daidaita ko ya haɗa ɗan adam da dabba, zagi yake yi, aibatawa yake yi, kushewa yake yi. Dabba, kalman dabba, Bahaushe a duk sanda kai amfani da kalman dabba kana magana akan wani, sokewa ne. Sabanin su ko abubuwan da Malam Alkarmawi ya faɗi a bidiyonsa na ƙatar raƙumi da wata, farin wata da shehi, wa'annan ba abubuwa ne da ake faɗansu da ma'anan zagi. Wani zai iya cewa to ai ƙatar raƙumin shi ma dabba ne. A'a,
dabbobi in general da bambanci da ka ɗauko wata dabba ƙwara ɗaya ka buga misali da ita. Misali a Hausa da Larabci duka ana kamanta sadaukin mutum da zaki, zaki kuma dabba ne. A duk sanda ka kamanta sadauki da zaki, yabansa kai ba zaginsa kai ba, sanda ke amfani da kalman zakin. Hakanan ana kamanta mata kyawawa da algazala, barewa kenan ina ga ko, wanda wannan yabo ne ba zagi ba a sanda kai amfani da barewan ko gazala din, amma a sanda kai amfani da dabba wannan nan zagi yake fitowa. So kalmar raƙumi duk da yake dabba, in dai raƙumin aka kama bi ainihi wannan ma'anan baya fitowa. Musamman ma raƙumi a wajen Larabawa wani mazhar ne daga cikin mazahirul jamal wanda suke buga misalin kyau ma da shi. A cikin tashbihat akwai kamanta mutum da raƙumi kamar yadda ake kamanta mutum da zaki. Har malaman ishtiqaqi ma suna magana akan me yasa a Larabci ake kiran raƙumi da jamal. Jamal din nan kuma an samo shi daga jamal ne, kyau. Suna magana akan saboda kyan da Larabawa suke gani a raƙumi ne suke kiran raƙumi da jamal. Wannan na farko ke. Sannan na biyu, Malam Lawal Turayum a matsayin shi na bawahabi wanda sun shahara da aƙidan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Duk wani hadisi ko duk wani magana da zai bambanta Annabi da sauran mutane za ga wahabiyawa suna da kai da shi. Wannan hakika ce. Duk wani nassi da zai bambanta Annabi da sauran mutane mafi yawancin wahabiyawa suna da kai da shi. Har waɗanda suke da hadisai ingantattu ɗin, kamar misalin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Wannan abu ne tabbatacce da hadisi ingantacce, amma ba za ka ga bawahabi ya tsaya yana tattake wuri a kansa, yana magana akan Annabi kaga ya ɗauko irin wannan yana faɗi. Ko littafin hadisi suke koyarwa, in ya kawo hadisi za a ga a guje yake wucewa, ba zai tsaya irin yadda sufi ke tsayawa ba. Kawai dai baya da yanda zai yi ne ce hadisin bai inganta ba ko ya rusa hadisi. So duk wani abin da zai nuna Annabi ya bambanta da sauran mutane, bawahabi na da ƙaiƙayi a kansa. To Malam Lawal Turayum maganganunsa sun gini ne akan sauke Annabi, nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar sauran mutane, har ya zarce ma ya kawo kalman arna, ya ma wuce kalman arnan tunda arna mutane ne ya kai ga dabbobi. Shi ko Malam Alkarmawi maganganunsa sun gini ne akan daga Annabi, nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa ya wuce yadda ake tunani. Idan ka ga raƙumi wani abu ne da yake da ma'ana da kyau da isa, kaza ka gani. Hakanan wata ana buga misali da shi wajen ɗaukaka da isa da haske, Annabi ka gani. Hakanan ya kai ma cewa in ga shehinka shi ma Annabi ka gani. Ma'ana shi maganarsa ya gina ne akan ɗaga Annabi, shi kuma wancan Malam Turayum maganganunsa sun gini ne akan sauke Annabi. Kaga ba su taɓa zama ɗaya. Sai dai inda nake da ƙaiƙayi akan maganganun Malam Alkarmawi shine janibin ilimi, ba janibin an yi su'ul adab akan janibin Annabi ko makamancin haka. Wannan maganganun da ya faɗi na cewa ƙa'ida duk inda ka ga kaza Annabi ka gani, a ilmance nan nake da ƙaiƙayi da shi. Ilimi na da faɗi, musamman Malam Alkarmawin suna matsayin iyaye, tun kan haife mu suke karatu, suke harkar karatu. Zai zama idansu ya hango abin da mun hango ba, ya karanta abin da mun karanta. Ƙarin haske kawai a nan, Malam Alkarmawi wannan maganganun da ya faɗi ijtihadi ne nashi ko ko wani kashafi ne aka yi masa, ko ko a littafi ya karanta, yana da wani magabaci da ya shimfiɗa wannan maganan kafin sa. Idan ijtihadinsa ne, khalas, wanda ya gamsu ya ɗauka, wanda bai gamsu bai bar masa, matsalarsa ne da shi. Kashafinsa ne, wanda ya gamsu da shi ya ɗauka, wanda bai gamsu da shi ya ɗauka ba, domin shi ma alkashfu gairu mulzim, kashafi ba dole a yadda da shi ba dole duk wanda aka yi mai kashafi ka yadda da kashafin nasa ba. Idan kuma wani karatu ne da ya ɗauko a littafi ko a wani ilimi, wannan nan muke buƙatan ƙari saboda mu ta hakiki akan masala. Amma mu dai abin da muka sani cewa fassarar mafarki ma baya da ƙa'ida mutlaki.
fassarar mafarki wani abu ne na ilimi, janibi ne na ilimi da yake da rubuce-rubuce, yake da masanansa. So ba wata ka'ida shimfiɗaɗɗiya a fassarar mafarki da za a ce duk in kaga kaza kaza ne. Hasali mutum 10 za su iya yin mafarki iri ɗaya, kowanne fassarar nashi daban. Duk in za a fassara mafarki za a lura da namiji ne mai mafarkin ko mace ne, ma'auraci ne mai mafarkin ko baya da aure, da daddare yi mafarkin ko da rana yi, babba ne ko yaro ne, talaka ne ko mai kuɗi ne, jinin sarauta ne ko malami ne. Duk waɗannan ana lura da su a wurin fassarar mafarki. Kowa a irin halinsa ake fassara masa mafarkin nasa. Amma kai tsaye a ce duk in kaga katar rakuɗi annabi ka gani, la gaskiya wannan da kaikayi a cikinsa, yana da buƙatar a cire kaikayi. Hakanan duk in kaga wata annabi ka gani ko taurari annabi ka gani, shi ma wannan akwai kaikayi, yana da buƙatar a cire wannan kaikayi. Maganan cewa shi ma duk in kaga shehinka annabi ka gani, shi ma akwai kaikayi, kaikayinsa ma ya fi girma akan kaikayin wa'ancan da. Saboda muna da nassi da ke cewa in dai kaga annabi a mafarki to annabin ka gani. Shedan baya zuwa da sunan annabi ko da sigan annabi a cikin mafarki. So a san da kace Malam Alkarmawi yayi fatawan cewa duk inda, ko yayi fassaran cewa duk inda kaga shehinka annabi ka gani, to shi shehin naka ba nasin cewa shedan ba zai iya zuwa da sigarsa ba, shedan ba zai iya zuwa da sunansa ba. Su kaga kofar barnan da ke cikin nan, musamman mahaukatan muridai da jahilai da muke fama